Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen gidan talabijin din mai suna Kan Tudu TV. Kada dai ku manta ku danna subscribe kana kuma kula da kararrawa. A yau wani cece ku ce na faruwa a shafukan sada zumunta inda aka sai da Sadiya Haruna ta wallafa wani bidiyo dauke da ciki sannan kuma tana ta rawa irin ta masu juna biyu. Wannan bidiyon ya dawo cece ku ce a shafukan sada zumunta inda mutane suke ta tunanin cewar a ina ta samu wannan ciki ko kuma dai irin barkwanci ne irin nata. To wannan labari dai sai mu ce dai ita ta baiwa kanta sani, domin kuwa Allah shi ya san karatun kurma. Haka zalika bamu san menene sila ba, shin cikin gaske ne ko kuma nata ne na comedy, domin ta kasance sai da Sadiya tana da dimbin masoya a shafukan sada zumunta, sannan ta kasance ita social media ce matuka, domin kuwa takan yi abubuwan al'ajabi da kuma abubuwan mamaki a shafukan sada zumunta. To sai gashi mun samu al'abarin tana rawa da ciki irin ta masu juna biyu, ko hakan shi ma yana cikin al'amuran talata da take yi na magunguna ko kuma dai barkwanci ne ko kuma habaici ne ga wata ko wani, dan jaruman ta kasance sarkin habaici ce a shafukan sada zumunta musamman Instagram, Twitter da sauransu. To jaruma sai da Sadiya ce Allah ubangiji dai ya taimaka, to sai dai mu ce dai Allah ubangiji ya kyautata wannan al'amura, to sannan kuma dai Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan al'amari da muke ciki na shiga sabuwar shekara, wato sallar Idi ta karamar sallah. Ku danna subscribe kana kuma kula da kararrawa Kan Tudu TV.